wallahi zai ba ku mamaki. Da ni shugaban ƙasa ne zan hana China gaba ɗaya shigowa Najeriya, saboda duk ma'adananmu da ka sani na itatuwa masu amfani. Yanzu kuna da labarin cewa 'ya'yan tafasa da 'ya'yan rai ɗore a harkan ƙasar China yanzu abu ne wanda yake da daraja da tsada. Wasu yanzu da ganyen tafasa da 'ya'yan tafasa kawai za mu iya warkar da rabin cututtukan da suke Najeriya. 'ya'yan tafasa shine da turanci ake ce mata cassia tora seed. Wato ita tafasa ita ce cassia tora, da ganyen da saiwan da 'ya'yan aka ce dukkaninsu magani ne. Akwai wata kuma ɗaya da turanci ana ce mata cassia occidental, ita kuma aka ce da ganyen da saiwan da 'ya'yan aka ce tana maganin manyan cututtukan da ya fi ƙarfin duniya. Ita ce ake ce mata rai ɗore. Kun san rai ɗore? To yanzu rai ɗore 'ya'yansa in na gaya ma yadda ake sayar da Nescafe ɗinsa za ka yi mamaki, kuma kwata-kwata bai wuce gwangwanin Nescafe ba. To mu dawo kan tafasa. 'Ya'yan tafasan menene maganin da take yi? Na farko suka ce duk mutumin da yake buƙatar rage kitse a jiki ko a tumbi in yana shan rabin ƙaramin cokali, don matsalar da ake zargin magunguna na itatuwa shine ba dosage ko ba tariqul istimal nasa. To sai aka ce ka samo ƙaramin cokali, ruwan da za ka yi amfani da shi kuma aka ce kar ya wuce 40 cl. 40 cl shine ka samu pure water sai ka kasa shi kashi 4, sai ka ɗauki kashi 3 sai ka ajiye, sai ka ɗauki ƙaramin cokali sai ka tafasa wannan ruwan. In ka tafasa shi ya tafasa ya juya ya kai 120 degrees kenan, sai ka ɗauki wannan sai ka zuba sai ka rufe shi sai ya kai minti 5 ko 10 sai ka tace. In ka tace sai ka sha. To ku saurara ku ji wannan abin da ka sha abin da yake maka magani. Na farko yana maganin duk mutumin da yake da cutar hawan jini, in zai jimanci shansa na sati 2 suka ce da izinin Allah sai ya nemi hawan jini ya rasa. Na biyu suka ce mutumin da kitse ya masa yawa ko ƙiba ya masa yawa yana so ya rage amma ba ragewa na fitan hankali ba zai masa. Na uku suka ce mutumin da yake da gastric ulcer, duk yadda ulcer ya yawa a jikinka in kana shansa yana magani. Na hudu suka ce mutumin da yake da ciwon mantuwa da tunani shine depression da anxiety, ka ji kaman ka mutu, kai gara ma mutum ya mutu, ka ji kowa ya bata ma rai, kankanin abu ka ji kana jin haushin kowa. Wadda ke irin wannan akwai na talauci na rashin kuɗi, akwai kuma na iska. Domin na aljanu shine Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitan nazgun fasta'iz billah. To wannan shaitan ne. Akwai kuma na talauci shi ma daban. To yana maganin damuwa da kunci. Kuma suka ce yana sa asalin annaumin na'im, naumin na'im shine suka ce yana sa bacci mai daɗi. Duk mutumin da yake rashin bacci in yana shansa yana samun bacci sosai. Sannan kuma suka ce yana magani duk mutumin da ya ci abinci ya sha, to duk abincin da yake guba zai narke kuma zai fita. To shi kuma rai ɗore, shi kuma ganyen tafasa, idan mutum yana fama da matsala na ido, akwai mutumin za a gan shi idansa ya yi ja kamar na kuturta, to idan zai tafasa ganyen tafasa yana sha a sati 2 zuwa 3 duk matsalan ƙaiƙayin ido da jan ido yana rabuwa da shi da izinin Allah. Na biyu yana maganin amradul hasasiya, shine matsala na fungal. Duk cutar da take fatan jikin mutum, idan fatan jikinka na fitar da ruwa, Allah ya zama shaida akan maganan da nake yi. Wata rana ina masallaci sai wani ya shigo yana sallah ana kyamansa, mai gadi ne. Sai na tambaye shi me yake damunsa, sai ce wallahi haka ko wasu kuraje suke fitowa, amma masu magani sun ce jeji. Jeji kansa kenan ko? Ina ce ba jeji bane, ba kansa bane. Ha? Fungal. Shine jeji ko? Yawwa, to jeji me jeji da Hausa ba shine kansa ba?
na fata irin banda spider irin ba saɗore ba ne kai kuma ka faɗi saɗore kaman ai leprosy, skin leprosy ne ai kaman kuturtar fata amma ba asalin kuturta mai yankawa ba ita ce saɗore da larabci ko skin leprosy kuma shine saɗore to jeji ni na zaci jeji kaman irin ok to in haka ne to cutar fata kenan shine fungal to ya zo da irin wannan ciwon wallahi ina da ganyen kuma abinda zai baka mamaki za ka tura india a je a so maka lipton ɗinsa amma sai a ce made in Nigeria by Indian packaging yanzu citta duk cittan da kake gani a Dubai a supermarket an yi packaging ɗinsa wanda aka fi rurumansa ya sai ga an sa made in Nigeria amma packaging mai China wallahi da na sa shi ya dinga shan ganyen tafasa ƙaramin cokali da safe ƙaramin cokali da yamma wallahi maganan da nake gaya muku yanzu jikinsa ya warke fatarsa ta kyau ina tunanin kana na rana fatarsa ta warke